Allah ma za ta zan baka a yarinya za ka rike yarinya kuma sai ka gida saboda ba kai ka kasu ni ne sha wahala na ba sai ba so yarinya sai ta ga ba wani ta ga don da take so ba haka kuma wallahi sai zan sa kulli ya banda ka bar ma kira ofisa no ka zo ga kanan yaro ne yana son yare da wato kawai no aka zo wannan yaron ne ka gani wanda ka kulle no yarinya ce ni gani yarinya gani da miliyan ka gani no ese shiga miliyan 10 yarinya da sauran ba miliyan 40 din na wani yarinya a ni da ma tun ka ji gani ta mata ce no me ma gane a to ai bata ma zon ba ma bane ba ma yarinya ko ba bile kamar muna sa raina nan gaba za mu gani ta muna